رسول الله Muslim and one of us, one of us. May Allah subhanahu wa ta'ala bless your Islam. May he also bless your life. May he also continue to show his mercy and blessings of you for combating to Islam. Inshallah, what is your name before? Chuku Emeka Umba. Okay, this is not a Muslim name. Can you choose any Islamic names that you know? Ibrahim. Ibrahim is a very, very important name because it is a name of one of the prophet of Allah subhanahu wa ta'ala. That is Prophet Abraham. May Allah subhanahu wa ta'ala give you the capacity to emulate Abraham in all your activities. Inshallah, some scholars over there will continue to teach you what you are expected to do and what you are expected to observe from now onwards. And among our people here, we have it looks like you are an Igbo man. Yes, so you are not the only Igbo Muslim here. We have one Igbo Muslim here. So Eze will inshallah go with you and explain some of what is expected of you, more especially at this time and also in this month of Ramadan. Eze, come here. Take it. Tell him something with regard to Islam and Igbo. Trials and tribulations, the idea. Allah said in Surah Al-Baqarah, "Wala nabu wa nabu shayin min al-kawfi." Na karka na get any katana kuni ipole no na chuku no yeh awa bawo. Oya awa bawo bidona. Oya awa bawo bidona. Eben misi idea kuni kebechi oza umugo iluzi ome. Unye business ine mihe ni naga. Pani mihe ni na ni ne chuku smawo ni ne. So this is Mr. Eze explaining Islam to our new convert in Igbo language so that he can understand he is not the only Igbo Muslim here. We have other Igbo Muslim, not only Muslim but Islamic preachers. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless this religion with people like them. Ana rama karanta mana aya da ko guda biyu a fara karatu. إنه سميع عليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ci gaba da tafsirin alqur'ani mai girma a wannan rana yau muna hudu ga watan ramadan hijrar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina yau shekara 1444 lisafin nasara en mission yau muna 26 ga watan uku shekara ta 2023 yau mun tashi da rashi da ya taba mu a ƙasa baki daya daya daga cikin manyan agaji namu na majalisar agaji ta ƙasa Alhaji Sa'adu Dalladi Kura wanda shine National Financial Secretary na majalisar agaji ta ƙasa ya taso zuwa Kaduna akan hanya bayan ya wuce Zaria kamin ya shigo garin Kaduna cikin kaddara ta Ubangiji ya hadu da accident Allah ya masa rasuwa so muna addu'a Allah ya gafarta mishi iya abin da muka sani akan sa mutumin kirki ne bawan Allah na kware wanda ya kara rayuwar sa rayuwar addinin musulunci hidima duk inda ake taron musulunci ko wa'azin kasa ko wani aiki na addini in Allah ya yarda wannan bawan Allah yana cikin wadanda za ka gani a sahun gaba Allah ya bamu ladar wannan hakuri da muka yi saboda wannan babban rashi Allah ya ba iyalansa ladar hakuri Allah kuma ya zama mamayi akan iyalansa mu kuma idan tamu tazo muna addu'a Allah madaukin sarki ya sa mu cika da imani mu cika da kalmar shahada kasancewar mun karbi sabon musulunta mun dan dauki lokaci da dama ba za mu karanta statement na marayu ba sai gobe dan Allah madaukin sarki ya kai mu amma dai ba laifi na maimaita lambar account ta committee marayu 0004553753 zan maimaita 0004553753 banki shine Jaiz Bank account shine Jibus Opens and Less Privilege Foundation Abuja Allah ya saka muku da alkhairi da dukkan bayin Allah da suke bada gudunmuwa domin tallafawa marayu marayu nan kullun karuwa suke yi saboda mace-mace da ake yawan yi mu ma wata ran za ta iso kanmu ko muna so ƴaƴanmu bayan mun mutu Allah ya kula da su to mu kula da ƴaƴan bayan Allah da suka riga mu sai Allah ya kula da ƴaƴanmu bayan mutuwar mu Allah ta'ala ya sa mu dace na'am Allah rama ina muka kwana jiya mun karanta aya da Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbi abin da ya samu na kyawawan dabi'u daga wajen sahabbansa kar ya dora musu abin da ba za su iya ba sannan kuma ya ci gaba da umarni da kyawawan halaye sannan ya kauda kai ga barin jahilai bayan mu tashi ɗaya daga cikin ƴan uwa dalibai da muke tare da su kuma engineer by profession yake cewa akar makalla to sauran ilimin muka irin ilimin lissafi irin ilimi na
tuka jiragen sama irin ilimi na computer irin ilimi na kaza da rayuwa ba ta gudana a yanzu sai tare da shi to su menene matsayin su kuma yaya suke ina fatan fahimci wannan ilimi yaka su kashi biyu akwai ilimi da ake cewa ilimi na addini akwai ilimi da ake cewa ilimi na sana'a an gane wannan ilimin da za a bauta wa Allah madaukakin sarki da shi kai tsaye shi ake cewa ilimi na me ilimi na addini ilimin da ke da alaka da dabarar yadda za a rayu dabara da hikima ta yadda ya zamu iya condition mu samu sanyi ta hiya doguwar kan rakumi da wahala ya zamu yi mota ko jirgin sama mu isa da wuri yaya zamu yi mu yi computer domin tara bayanai idan nayi magana sai na ihu da karfi kamin na baya ji amma idan aka samu loudspeaker ha liman yana cewa subhanallahi a cikin sujada ma ko ruku a waje ana ji saboda an dauki magana an kaita da nisa an sama masa sauki wadannan shi ake cewa ilimi na dabarbaro rayuwa su wannan ilimin kan gaba daya ya zamu yi gine-gine yadda ba za su ruso ba ya zamu yi jinya mara lafiya a asibiti su wannan duka sunan su ilimi na sana'a ilimi na me na sana'a ilimi ne na koyon rayuwa wanda idan aka yi shi za a yi sana'a da shi a nemi abinci shi matsayin wannan ilimi kenan irin wannan ilimin musulunci yana son shi ya karfafa shi ya goyi bayan shi ya mai umarni da a neme shi da qur'ani mai girma ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq da Allah ya tashi magana sai ce iqra kai karatu bai ce qur'ani za ka karanta ko hadisi ko fiqh ba duk abin da akwai bukata a karanta shi ka karanta abinda ake so kawai sanda zaka karanta ya zama bismi rabbikal allazi khalaqa kai da sunan ubangiji wanda ya halitta kai dan Allah dan ka amfani al'umma ba ka cutar da al'umma ba dan ka amfani addini ba ka bijirewa addini ba ina fata fahimci wannan kenan kowanne ilimi ilimin gine-gine da sauran ilimin muka duka ilimin muka ne da ake bukata a koya hasali ma mutane malaman fiqh sun ce sallar juma'a ba ta wajaba akan su sai su zama mustagaduna bi anfusihim menene musagaruna bi anfusihim duk abin da suke bukata na dabarar rayuwa suna da wanda iya a cikin su muna da wanda zai gina mana wannan masallaci ba sai mun kafiri ba muna da injiniyan da zai hada mana lasiwokin nan ba sai mun nemo kafiri yayi mana ba muna da wanda zai hada mana duk abin da muke bukata recording na wa'azuzuka da komai muna da musulmin da ya koya ana so kowanne bangare na rayuwa musulmi ku zama kuna da wanda yayi me ya iya domin ya tare muku wannan bangare din saboda ka musulunci yana son wayannan ilimummuka kuma musulunci yana karfafa gwiwar a neme su annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi ilimi ko da a birnin sin sannan annabi yake faɗin wannan magana ba wani malami musulunci a birnin sin ilimin da suka shahara da shi shine ilimin likitanci da zaka je sin a lokacin ilimin da zaka samu kenan annabi zai ce a je sin a koyo qur'ani ko a koyo hadisi ba kasar china ina fata an gane wannan kenan ilimi ne dake da muhimmanci da ake so a je a nemo saboda zai taimaki jama'a wajen me wajen gudanar da harkokin su na rayuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada zaid yace ya zaid a ta'rifu lugatar saryaniya ya kai zaidu ka iya yaren yahudawa language na yahudanci yace ban iya ba annabi yace to muna samun wasiqo daga wajen yahudawa ni ban iya ba sahabbai ba su iya ba sai mun nemo ba yahude ya karanta ya fassara mana idan za mu rubuta reply sai mun nemo ba yahude ya rubuta bai kamata a ce bamu da wanda ya iya ba yahudawa suna sanin sirrin musulunci je ka koyo a madadin al'umma musulmai nan take kama hanya ya tafi yace fata allamtu hafi sab'ati ashra ayyama a kwana 17 ne iya yaren hudancin gaba ɗayan shi a wata ruwaya yace fa ma marrat bi nisfu shahrin hatta ta allamtu ha rabin wata bai gushe ba bai shude a kaina ba sai da na iya kwana 15 yayi digiri har yayi doctorate digiri akan harshen yaren yahudanci a kwana 15 to ai buƙatar mu zuwa ga yadda za a gyara ruwa a kimiyya ta sarrafa ruwa mu sha ruwa mai kyau kimiyya ta noma a iya noma a samu abinci ai ta mafi muhimmanci fiye da koyo yare dan a riga yin fasara haka ne ko ba haka bane idan annabi zai tada aje a koyo wannan yaran kenan ya nuna duk wani ilimin da al'umma ke da bukata ana da bukatun a kawo shi to amma abin da muke magana shine duka wannan ilimin muka na rayuwa na sana'a da dabarbaru idan baka san musulunci ba a kallon da musulunci yake maka kai jahili ne ba sai ba ku gane me nake nufi inda baka san me ba in baka duk wannan dabarbarun ka ga makaranta su duka iya su
amma baka san musulunci ba baka karanta addini ba baka san ya ake alwala ba ya ake sallah ya ake tsarki ya ake saki ya hukuncin jinin hailan matarka an gane wannan me rukunin musulunci baka san musulunci ba to har yanzu islamically kai jahili ne bature ne zai ce maka elite bature Allah ya kara amma dai a musulunce kai ba elite bane yanzu kaddara ka je karanto business administration a jami'a ilimi ne babba rashin sanin shi yana iya hana kasuwanci kai ci gaba iya shi yana iya sa kasuwanci ya ci gaba dukiya ta karu kawo digiri na daya kawo na biyu kawo na uku kai rubuce rubuce har aka baka professor akan ilimin kasuwanci a tsarin bature amma baka san ya ake kasuwanci a musulunci ba a tabarun musulunci har kasancewa ka professor akan kasuwanci kai jahili ne akan harkar kasuwa baka san ta ba musulunci yana maka kallon dindin baka san kasuwa ba kuma a musulunci bai halatta ka shigo kai harkar kasuwa ba musulunci bai yadda ba sai ka zo an koya maka ya ake kasuwanci a musulunci me ake cewa riba me ake cewa riba me ake cewa sai an me mudaraba me kaza sai an koya maka ka koyi wannan in baka koyi wannan ba har da ka farfeso a business administration amma har yanzu a kasuwancin musulunci kai kungurmin jahili ne ba a dake kasuwa ba sayyidina umar dan kadab yace la yabiqu la yabiu fi aswaqina illa man tafaqqaha fi din ba mu yadda wani yazo ya kasuwanci a kasuwar mu ta musulmai ba sai ya je malamai sun koya masa yadda ake kasuwanci a musulunci a zamanin sayyidina umar ba a yadda ka shigo kasuwa ka saya ko ka sayar ba sai ka je an ko malamai sun koya maka ya kasuwanci yake addinin musulunci kenan ko ka zama professor akan kasuwancin bature baka san kasuwancin musulmi ba da sayyidina umar yana najeriya shine shugaban kasar najeriya haramun ne kai kasuwanci a najeriya ba zai yadda ba kai jahili ne a harkar kasuwa baka san ta ba saboda baka san kasuwar musulunci ba sai an koya maka ita kun gane wannan an gane da concept din yake so ba musulunci ya raina wayannan ilimukan bane yana son su yana girmama su ya karfafa aje a nemo su rayuwar akwai abinda a musulunci ma ba zai ma tafi daidai ba idan ba an samu wayannan ilimukan sun taimake mu ba yanzu ba jirgin sama ya zamu je mai aikin hajji in ba jirgin sama sai mutum ya shekara biyu zuwa shekara biyu dawowa idan ya tafi to mata suna dardar za a raba gado ne ko zai dawo wasu daga can suka zama yan sudan shi bai ma iya karisawa ba shi labbaikan a sudan ya yi ta ba zai tsallaka maliya ba to ya zai amma yau na san wanda duk sati sai ya je yayi umra yana da jirgin sama shi daga yayi umra in ya tafi dubai sai ya bi ta saudiya yayi umra kamin ya dawo najeriya in ya tafi america sai ya bi saudiya yayi umra kamin ya dawo najeriya akwai wanda na sani bai ma da jirgin amma duk inda ya je duniya ba zai dawo najeriya ba sai ya bi ta ina sai ya bi ta saudiya yayi umra saboda me akwai jirgin haya da zai iya biya jiragen nan suwa suka yi su ba ma musulmi ne suka yi su ba haka ne kenan wannan ilimin ana da bukatar shi ko ba da bukatar shi to amma dan ka iya tuka jirgin sama ko ka iya kera shi har ya tashi sama ba ka iya karanta suratul fatiha ba ba qul a'udhu birabbin nasi ba bi falaki ba ka san me ne da kura ya zamu yi da ka wuce mu ci a dakata kai jahili ne ko ma baya ni na kera sabon ko sabon Allah ya kara hikimar kera amma islamically jahili ne ko ma baya sai mu samu wanda bai ma sai da yake shiga jirgin ba amma ya iya fatiha ya iya qul huwallahu da falaki da nasi ya san tahiya ya san mu ci Allah gafarta ma da wuce daga gaba ba sai dai kowa gane karatu sai Allah madaukin sarki yace fa in ma yanzagannaka mina shaytani nasbu idan wato wata fisga ko wata zungura ta same ka daga shedan shedan yana nan sai ya zungure ka ko ya fisge ka to nan take fasta izbillah abinda zaka ka nemi tsari daga wajen Allah kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim wato shedan mugu ne criminal ne baka iya kwata kansa daga hannun shi
sai Allah ya kwace ka sai ka sai mata bako Allah shi yasa zaka ga wurare da yawa Allah ya ce mu da mitsari da shi aran yace fa in ma yanzu ga naka mina shaytanin nazgud a cikin suratul fusilat akwai wata aya mai kama da wannan sannan yace qul a'udhu bi rabbin nas qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas qul ji shi a suratul mu'minin yace wa qurrabi wa qurrabi a'udhu bika min hamazatish shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun irin wa'annan ayoyi suna nan da yawa qur'ani mai girma da dukkan ma'anar da suke bayarwa shine ka nemi tsari wajen Allah daga fisgar shaitan ka nemi tsari wajen Allah Allah ka tsare mu da wato wannan criminal shaitan Allah ka tsare mu daga sharrin sa to Allah yace da kaji fisgar shaitan tana nema ta fisge ka to fasta iz billah kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim menene fisgar shaitan fisgar shaitan abu biyu ne abu dawa abu guda biyu daya ya kasu kashi biyu idan ka dauke shi haka sai zama guda uku fisga ta farko shine yasa ka saba wa Allah yasa ka saba wa Allah ta ya zaka saba wa Allah ta hanyar aikata abinda Allah ya hana ko kuma hakanan kai biris ka kin abinda Allah ya ce kai kaga ya kasu kashi biyu kenan idan ka aikata abinda Allah ya hana ka saba wa Allah in ka kin abinda Allah ya ce ayi ka saba wa Allah lahiya ka kallon yanzu ka kin azumi ka saba wa Allah kawai shi nan ya karanta maka yace wannan rana da ake ka dauki abin da zafi dan ka aje yi wa angor kuma ba zai gane ka shiga daki ka girgiza hurarka ka tiltila ka fito ka langa kai ka ce ana rana ba wanda zai gane yana hayya ala sala hayya ala sala hayya ala al fala sai shi dai ya girgiza kai ce to yanzu in ka ce zaka tashi ka yanke wannan bacci yoshi kake da lokacin da zaka yi bacci mai dadi irin wannan da Allah ci gaba da baccin ka dauki abin da sauki sai ka ji wani irin bacci mai dadi ya lulube ka a wannan lokaci idan shegarta ka sa ta yawa sai kashe maka jiki kuma ma yake barin baccin ya dauke ka gaba daya yadda har zaka ji an yi ikama masallaci halli mai kabar harama kuma ga ka kwanci ka gagara tashi ka je ka saba wa Allah ko baka saba wa Allah ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wallahi ba dan yara kanana ba yace kingin kirs da ya aikata wani abu me zaka aikata ya rasulullah yace idan an zo za a yi sallar asuba bayan an kira sallah to bazan yi limancin ba sai in nada wani in ce shine liman kaifa ya rasulullah yace ni kuma in dabi wata tawaga ta jama'a kowa ya dauki bakin wuta mu zagaya cikin gari duk wanda bai zo wannan sallar ta asuba ba mu kona gidan shi ku ji tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina raufur rahim amma saboda girman ka samu sallar asuba a jami'i yake cewa kingin kiris da ya sa wani yayin limanci shi kuma ya dauki bakin wuta tare da sauran sahabbai a je gidan duk wanda bai zo jami'i ba a kona gidan shi wannan zai nuna maka girman abin ya wuce hankali wanda yafi kowa tausayi a duniya yake fadin wannan magana saboda ya san hatsarin da ke cikin rashin zuwan ka sallar jami'i din nan ya ninninka hatsarin da ke cikin a kone maka gida karaman matsala ce akan bala'in da zaka samu a lahira saboda rashin zuwa jami'i wannan aikin wane ne shedan ana kiran sallah da kaji an ce ka dan kara jama'a ya fika ka kara rukuwa to ka gane shedan da ya fisge ka fa in ma yanzu ga naka mina shaytani nazgun abinda zaka ce a lokacin me zabura kace a'udhu billahi minash shaytanir rajim wallahi sanda zaka ji ka dirko daga kan garo ba za ka gane ba duk lokacin da wani aiki na addini za a yi kana so ka ba da gudunmuwar marayu kana so ka yi sadaka kana so ka taimaki
da ba so kai wani aiki na alheri sai ka ji an fara baka wasu lissafe-lissafe a kwakwalwarka cewa ka bi a hankali fa kaga yanzu ƙarshen shekara ne lokacin ake biyan school fees na yara kuma dai kai ka san nawa kake biya ba sai an gaya maka ba kuma yanzu kaga ga matarka ta biyu larai cikinta yanzu wata 7-8 kankarun tsaye do ka bude zaka ji an ce ta sauka kuma ka san hidimar da ake idan irin wannan ya faru kai ba ma wannan ba ai kwana-kwanan nan ba ka taimaki islamiyya ta wuri kaza ba aikin addinin karewa yake yi kayi bago kayi mugun bago wane ne wannan mugun bagon shedan ka tashi zaka tafi tafsiri sai kaga an sa wani program a wani talabijin an kunna gidan badamasi sai kace to ai rigimar nan da aka faro ya kamata a kare ta tare da ni kai ga sake koma kai dirsha ba gidan badamasi ba gidan da ta'ala wallahi shedan yazo waye zo shedan matarka ta dan bata maka rai kaji ana cewa ai kai kare ta wallahi sakacinka ne ka mai da kanka kaman ba namiji ba a gidan nan yo mazan da suka tsaya amma isa ya musu irin wannan in zaka dau mataki ka dauka falle ta da mali dan Allah kai ba ku waye ba gon shedan yazo ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim balle sai sake ta da Allah me zai faru ba kana da kudi ba mata nawa ake da su a garin nan ga su nan suna ta bin ka kawai ka kawo ta ka rufa mata asiri tana maka rashin kudi da Allah da na mata saki uku shine maganin ta yadda liman ba ta ga mata liman zai baka hakuri ba to san da liman zai zo ya maka na shedan yayi su wai shedan yayi su kaga wata kyakkyawar yarinya kai tunanin cewa bari ka bi ta kai zina da ita ai kana da kuɗi ai in ka neme ta za ta yadda guest house ne kana da shi ba ma sai an je hotel ba a'a wallahi kai bakin bako shedan ya iso da ka ji an zunguro ka ka saba wa Allah ko ka ki aikata abinda Allah yake so ko ka aikata abinda Allah bai so to ka shiga cikin fa in ma yan zagan naka mina shaytani nasgo ba sani ba ko an gane wannan abu na biyu da ake cewa zungura ta shedan shine fushi fushi shi fushi daga shedan yake shi yasa zaka ga idan mutum ya fusata fusata ta fusata in ka kalle shi da kyau sai ga shi kansa ya dan fara kama da shedan shedan haka shi yasa malamai suka ce idan ka fusata fusata ta kai matuka to samu madubi ka kalli fuskar ka zaka hakura kai da kanka zaka gane wannan harka ba ta arziki ba ce basal ku an gane wannan malamai masu fiqhul gadab to shedan daga abin da yake zungura dan adam da shi shine fushi saboda idan ka fusata faculty na tunanin ka yakan toshi a lokacin baka iya bambanta abu mai kyau da mara kyau mutane da yawa za su zo suna mana fatawa ana gafarta malam mata ta ce ta sake ta kuma na danna mata sake uku ya za yi ka sake ta sake uku wallahi malam da ka san yadda na fusata a lokacin har wata juwa nake ji ni kai na ba san ya akai ba sai daga baya waye ce maka banna zaka je kai mutane ka sasaba sannan ka zo kana neman fatawa kamin kai sakin ne zaka zo mu baka fatawa ba bayan kai ba bayan kai wace fatawa kake so mu baka yau ko akwai fatawa mai dan sauki sauki ai sai mu hada maka da dan punishment haka daga san da ka bari fushi yana yadda ya ga dama da kai to an gama da kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya fusata mutane guda biyu suna rigima ɗayan ya fusata idan sai yayi jajawur me yasa idan kai ja saboda daga shedan ne shedan da bai aka yi shi da wuta aka halice shi shi yasa ga wannan idan naka yayi ja shedan ne tare da kai jijiyoyin goshinsa sun tashi rudu rudu
sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce na san wata kalma da mutumin nan zai fade ta la zahaba anhu ma yajid da wannan kushin da damuwa da baki cikin da yake cikin nan da zai tafi mishi sabai suka ce wata kalma ce ya rasulullah manzo Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim abinda ake so ka faɗa kenan a'udhu billahi minash shaitanir rajim saboda fa in ma yanzu gannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah duk lokacin da wani mai fisga daga shaitan zai fisge ka to ka nemi tsari da Allah da wannan sahabbai suke control din kansu na faɗa muku Abu Zar al-Ghifari da ya ba yaron sa kiwon tumaki yaron ya kare tinkiya ya tinki wa tinkiya kafa tinkiya ta dawo kafa ta daya a kare tana dingi shi da kafa uku kai ya kai wannan tinkiyar kafa ta kare yaron ya ce ni na kare mata kafa kai ka kare mata kafa yace kwarai kuskure aka samu yace a wani kuskure kuma ba kuskure ya aka yace da ganga ka kare mata kafa da ganga yace kwarai yace dan me yace dan ba ka haushi ba fadan shi ba bawa wanda yana iya kai shi kasuwa ya sayar karshen mallaka ke bawa wanda bambancin sa bai da yawa da tinkiyar Abu Zar al-Ghifari ya sadda kansa kasa yana a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya san wane ne mai aikin shedan ne yana gokai sai kalli wannan bawa yace wa inni la'ghizanna man harasaka ala ghaizi ni kuma wanda ya zugo ka kazo ka bani haushin shine shedan to ni kuma shi zan ba haushi na gano inda matsalar take me zai in bashi haushi yace da kana bawa saboda wannan abin da ka aikata na yanta ka ka zama da daga yau yace shedan kuma sai a je a mutu na kina ji haushin wadanda sun yi nisa tashabbahu in lam takunu mithlahu inna tashabbaha bil kirami falahu ku koyi da su ko da ba ku yi daidai da su ba kamancece ne ya da mutanen kirki masu daraja rabo ne Allah muna roƙonka ka ba mu iko shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a taba ganin fushin sa da an bata masa rai ba a taba gani ba wai annabi zaka yi wa laifi ka bashi haushi ba taba ba in ga ka fusata da manzo Allah ka tsokano Allah ne ko kuma abinda kai koda shi kai wa zai sabbaba maka fushin ubangiji kenan kai yake tausayawa balarabe kauye da ya shigo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana karatu haka shi kuma a cikin masallacin ya samu wani dungu kawai zai tube wannan sai ya fara kura da fitsari a cikin masallaci ai da sahabbai suka gaishe suka yi ca ana masa tsawa wasu na kokarin su isa su dan mangare shi da Allah ya tashi kwatarsa sai annabi ya hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hangowa yace la tuzrimuhu la tuzrimuhu shi yanzu annabi ba da musa za a bata masallaci da fitsari bane a kada ku yanke masa fitsarin sa domin an yanke masa fitsari zai cutar da shi shi yanzu kar mutumin ya cutu da damuwar sa ba bandar da aka aikata ba kada ku yanke masa fitsarin sa sahabbai masu da aka dakata yoyin yanzu ne sai wani dan agaji ya bashi kutufo ko da sau daidai haka sai duk da malam ya ce a bari amma dai ka dauki darasi to Allah ya taimake shi dai sahabbai suka taka burki ya gama fitsarin sa annabi ce ku je ku ɗebo guga ta ruwa ku zuba yanzu an samu sabon darasi ashe idan najasa ta taba kasa idan aka zuba ruwa aka yi wurin ya zama mai tsarki da bai tsula fitsarin nan ba wannan ilimin da an same shi da ba samu wannan karatu ba sannan manzo Allah ya kira shi masa nasiha yace ai masallaci wurin ambaton Allah ne da ibada saboda haka ba a fitsari a ciki in an ji fitsari waje ake fita yace haka ne yace kwarai yace ya rasulullah ban sani ba amma daga yanzu na koya
to yanzu an gama balarabe kawai zai tafi sai da ya bari ya hauka da kunin sa ya san kama shi dai kan sai kai da gaske duk sahabbai suna tsaye sai daga hannu ya addu'a wace addu'a yace Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada yace ya Allah ka ji kaina ni da Muhammadu mu biyu kadai banda ni da Muhammadu ya Allah karka ji kan kowa wato kowa mai da haka da ba yi da shi wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan addu'a ya kalle shi yace daga Hajjar Tawasi'a yace to rahabar Allah dan mai yalwa kace daga ni sai kai kadai ai ta mana yawa kai kuma ka takura abin da yake da fadi ka bari sai lamar su shi ba zan shi ya riga ya riza wannan shi zai nuna maka dabi'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ci kwalarsa yace hazal mal laysa maluka wala malu abi dukiyar da ke baitul mali dan ba taka bace ba ta babanka bace ba da rabo da dala wata nan ka je ka samu gwamna a gaban security ka ci kwalarsa ka ce grand da ake turo jihar nan mai girma gwamna ba naka bane ba na ubanka bane da yabo ka bane ai ranar za ka ga abin da ake cewa wuju wuju in baka san wuju wuju suka ce ya rasulullah munafiki ne innahu munafiq yukhadibuka bi hadhal kitab in ba munafiki ba zai maka irin wannan magana manzo Allah ya ce wajen ku yazo ko jira wajen ka yazo ya rasulullah to ku kyale shi yace to so kake a baka yace to in baka sake ne mai zai a dai ba baka yace eh to kuma wannan haka ne ya sake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi shi ku debo shanu da tumaki ku bashi aka debo shanu da tumaki aka bashi annabi ya kalle shi yace wahal ahsantu ya arabi ya kai balarabe to yanzu na kyautata balarabe ya kalle shi yace kalla ma ahsanta wa ma ajmalta wa ma wala jazakallahu khaira baka kyautata ba baka dadada ba kuma kan Allah ya saka ma da alheri sabai suka ce ya rasulullah mun riga mun ga maka wannan takobi ne kawai daidai da shi annabi ya ce a ku bar shi ba kona ne yace zo mu tafi gida ana zuwa gida annabi ya je shi a zaure ya shiga ciki yace akwai abinci aka ce ai ku akwai abinci mai kyau annabi ya ce ku kawo bako akwai ruwa aka ce akwai ruwa mai sanyi manzo Allah ya ce a kawo mishi ya sha girki ya sha ruwan sanyi ya hadi'a manzo Allah ya ce a karo shanu da raƙuma da tumaki a ƙara danna mishi aka sake karowa aka bashi manzo Allah ya ce wahal ahsantu ya arabi to yanzu na kyautata ya ce bala laqad ahsanta wa ajmalta wa jazakallahu anni wa an ashirati khaira yace ya rasulullah yanzu kan kai komi amma da dina da iyalai na Allah ya saka maka da alkhairi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to yanzu yancan suna can suna fushi da kai saboda magana ka ta farko suka ji bata ji wannan mai kyau ba idan muka koma gaban su zaka iya maimaitawa yace ya rasulullah gaban kowa ma zan maimaita annabi yace zo mu ji sai ga annabi ya dawo da bakwansa yace mi ke maimaita abin da ka faɗa balarabe mi kai ce ya rasulullah laqad ahsanta wa ajmalta wa jazakallahu anni wa an ashirati khaira sahabbai ba su san san da suke kabbara ba a lokacin suka ce Allahu akbar manzo Allah ya ce to a sauka gida lafiya ya tattara abin da ya samu yayi gaba bayan ya tafi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai da ke zaune yace law qataltumuhu lamma qala ma qala la dakala nara da kun kashe shi sanda yayin waccan bakan magana da yanzu haka yana wutar jahannama ayi banna ko ba ayi banna ba amma yanzu da aka yi hakuri aka lallashe shi ya dawo saiti ko bai dawo saiti ba kuma aka sa ayi wuce aljanna annabi muke da bil mu'minin raufur rahim zuciyarka na gaya maka ka mai da martani ka kai duka ka kai naushi ba wanda ya isa ai kabarin kowa daban-daban ai billahi allazi wanbulo sabun dai to shedan ya gangaro kare inda hulalle shi Allah wanda aka ce ka nemo tsarin a wajen sa to sami'un mai ji ne sannan alimun masani ne kenan zai tsare ka daga sharrin shedan kuma ya san abin da yake faruwa Allah ya gafarta mana sai Allah ya ce mai gaba da ramma daga cikin abin da ke kara ba dan adam kariya daga shi da shine attakawa can an ba mu magani na farko me magani na farko isti'aza ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim to magani na biyu kuma shine takawa
a ranka ka sawa ranka in Allah ya yarda duk abin da ka san Allah yana so zaka iya kokarin ka duk abin da ka san Allah baya so zaka iya kokarin ka ka bari wannan shine abin da ake cewa attaqwa ittiba'ul awamir wajtanabun nawahi shine attaqwa shi yasa idan ana ruwa ko ana rana sai ka daga lema ka kare kanka to kai wa kanka takawa da lema kenan me yasa aka kira ta da takawa domin ita kuma aikin da shine ta kare ka daga shiga wuta dole ga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi aka ce ya wayya takawan nan take ka wani shi bai gane da takawa take ba sai tambaye shi ka taba tafiya a hanya mai kaya ba takalmi yace ina taba kuwa yace idan ka samu hanya mai yawan kayoyi ko baka da takalmi ya kake yi yace idan na daga kafa ba zan aje ba sai na duba in ga akwai kaya ko babu in babu in aje in akwai kaya kuma ɗayan biyu ko in baya da kafata in aje ta kamin inda kaya take ko in tura kafata gaba ta tsallake kayar sannan yi me sannan in aje ta yace to wannan shi ake cewa takawa a addinin musulunci duk inda ka daga kafa zaka dora karka dora sai ka bi cika mai Allah yace in Allah ya yarda ka je aure in bai dafa ba in baya za a jawo a jawo baya in gaba za a tura a tura me a tura gaba wannan shine abin da ake cewa attaqwa shine anta ja'ala bainaka wa baina azabihi ta'ala wa qayatan bittibai awamirhi wa jinabi nawahihi wannan mataki na tsoron Allah idan ka kai shi to kai nasara kai me kai nasara daga ciki zai baka kariya daga shedan ba kariya daga shedan ba na fada muku takawa tana bada alkhairai masu yawa cikin addinin musulunci idan kana son anan duniya a ce baka maka rike takawa inna akramakum inda lahi inna akramakum inda Allah idan kana so a lahira a ce baka makka wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama in kana son tsallake siradi nan ma rike takawa wa in minkum illa waliduha na'am in kana son tsaro daga wuta karka shiga wuta rike takawa fa anzartukum naran talazza aha wa zai tsira illatiga in kana son shiga aljanna rike takawa innal mutaqina innal mutaqina fi jannatin wa 'uyun yace innal mutaqina innal mutaqina fi jannatin wa 'uyun yace ake cewa innal mutaqina ya sake cewa innal muttaqina yace innal muttaqina innal muttaqina mafaza aha hadaiga akwai yan mata akwai juice ya sai ke cewa inna lil muttaqina inna lil muttaqina ashe duk abin da kake so da ka fada ta gawa ka sha to shine anan gurin Allah madaukin sarki yace innal ladzina taqaw lalle masu takawa
إذا مسهم طائف من الشيطان idan wani abu daga shedan ya shafe su yanzu shedan yana kokarin ya ingiza su ya jefa su cikin sabon Allah ko ya danne su ya hana su bautar Allah madaukakin sarki tazakkaru nan take sai su tuna da Allah nan take Allah za su tuna da shi sai su tuna da Allah su tuna da aljanna su tuna da wutar jahannama su tuna da makircin shedan da sharrinsa zaka tuna da wayannan abubuwan kuma shedan ya danne ka Allah ya ce fa izahum mubsiru sai kaga idanun su a bude shedan ba zai samu damar nasara akan su ba wannan shine magani na biyu idan kana so ka fi karfin shedan ka ji shedan zai zungure ka magani na farko isti'aza magani na biyu shine ka rike attaqwa Allah ka ba mu rike wayannan magunguna guda biyu sai Allah ya ce mai gaba da rama wato ashe shedan yana da yan uwa shedan yana da runduna shedan yana da kabila wannan duk jama'a sani shi yasa zaka ga yana da kungiya kuma yana da me yana da kungiya duk tawaka sani shi yasa yake da wahalar sha'ani ba shi kada yake operation ba yana da mataimaka taurare da yawa watakila babban abokin gaba wakilin shi ne baka sani ba wakilin shi ne baka sani ba watakila matarka babbar wakilin shi dan ce baka sani ba a cikin yayanka yana iya cafka daya mai da shi wakili a gidan shi ne matsalar shi shi yasa a wani wurin a Qur'ani mai girma sai Allah madaukakin sarki yake magana akan shedan sai ce innahu yarakum huwa da shi da kabilarsa suna kallon ka kai baka ganin su an samu banna ku ba samu banna ba Allah ya ce mun sanya shedanu su zama waliyai ga waɗanda ba sa imani to yana da kabila bayan wannan yana da kungiya yana da party dashi da jama'a da yake tafiya da su shi yasa ubangiji ya ce ulaika hizbu shaitan kenan a ran guri zai gwada maka irin wato irin yadda shedan yake da matsala a cikin al'umma Allah ya ce ulaika hizbu shedan waɗannan su ne ƙungiyar shedan to bayan wannan kuma yana da runduna ba ɗaya ba rundunoni fa kubukibu fiha hum su kadai akwai waɗanda za a rinka kifa su akan fuskokinsu a wutar jahannama sai Allah ya ce to rundunonin shedan da su za a rinka hadawa ana kifawa gaba ɗayan su ba kwana ɗaya da za a bari wata kila a rundunonin sannan akwai a anguwarku akwai a makwabcinka sai kai taka tsantsan rundunonin sa ne to anan kuma ayar da Allah rama ya karanta mana wace ayar Allah rama ya karanta mana wa ikwanuhum Allah ya ce to yan uwan shedan kuma kenan har yanzu kuma yana da yan uwa shine wa ikwanu yan uwan shedan yan uwan waɗannan shedaru din yamuddunahum fil gayyi suna ƙara taya su a wajen banna suna ƙara taya su a wajen halaka da halakar da al'umma sun malaiku su runa sannan ba sa takaitawa kenan bayan ka nemi tsari da shedan ka nemi tsari daga yan uwan shi ka nemi tsari daga rundunar shi ka nemi tsari daga kungiyarsa ka nemi tsari daga waliyansa ka nemi tsari daga wakilansa Allah ka raba mu da shedan da duk abin da yake da alaka da shedan sai Allah ya ce mai gaba da rama na'am
al'ada ce ta kafare kullum sai su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo mana da wata aya da zamu yi da kai annabin Allah ne aya ana ana nufin alama ana nufin me alama kamar da Allah ya ce inna ayata mulkihi an yi a ce kuma tabutu نعم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين كما عند شيخ قال رب اجعل لي آية قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا wa'annan kalmomi na aya aya da suka zuwa irin wa'annan surori suna nufin alama ba da nufin aya idan ta wannan qur'ani da muke karantawa ba akwai ayoyin da suka zo da wannan ma'anar kalmar aya tana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin alqur'ani mai girma amma anan gurin tana ba mu ma'anar me tana ba mu anan wato alama ko mu'jiza ina fata an fahimci wannan wacce za ta nuna cewa shaida cewa kai annabin Allah ne ita mu'jiza da ake ba annabawa an kawo ta ne domin ta zama alama ga kafirai cewa wannan annabi me annabin Allah ne kamar annabi Salih annabi Salih ya zo da mutanansa da mu'jiza ita ce me ita ce taguwa taguwa ce guda daya amma za ta zagaye garin kowa ya tatsi nonanta in bokiti zaka cika ka cika in jarka zaka cika ka cika da wanda zaka shayo da na gobe ta wuce gida na gaba sai ta zagaye garin gaba da kowa ya tatsi ya nuna da yake bukata sannan ta koma da huta aka ga sai wannan ba normal taguwa bace sai dai kaida guda daya yau su sha ruwa wata babalijiya suke da ta duk anan garin ake ribar ruwa washe gari kuma nata ne a bar mata wannan tabki gulbi gulbi haka ita za ta shanye ranan ba mai zuwa Aisha ita kadai za ta sha amma suka gagar hakuri suka kashe ta saboda rashin mutunci annabi Musa Allah ya bashi mu'jizozi har guda tara amma bai sa mutane su yi imani ba annabawan Allah sun zo da mu'jizozi daban-daban to wannan yasa kafirai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kawo musu aya sai Allah ya ce fa idza lam ta'tihim bi ayati idan saka da muka kawo musu wata aya baka kawo ba kalu sai su ce laulaci ta baita me hana ka kirkiro ta aka kirkiro manan Allah ya hana ka bai baka ba wannan bakar magana ce da me da cin zarafi sun manta da cewa annabi mu shine wanda Allah ya ba mu mu'jiza mafi girma wace ce mu'jiza mafi girma alqur'ani mai girma banda wannan Allah ya nuna masa mu'jizozi da ba su da iyaka ko yakin badar mu'jiza ne mutum 300 da wani abu su rijaye mutum 1000 wadannan da wadatattun makamai wadannan ba wadatattun makamai mu'jiza ce balle Shehu Malami Dr. Murad ya taro mu'jizozi da suka bayyana a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jiza guda 1000 daga ayoyi daga hadisai wallafa littafi akan su 1000 akwai hadisin Anas dan Malik yace mun zo za a yi sallah ba ruwan alwala aka samu wa annabi ruwa dan wani kwano da karshe annabi zai ishe shi sai manzo Allah ya sa hannunsa a cikin kwano Anas dan Malik ce wallahi ina kallon ruwa na bulbulwa tsakanin yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mu'jizar ta fi mu'jizar annabi Musa da yake dutse ruwa ya bulbulo daga dutse ruwa ya bulbulo daga dutse ba mamaki an saba gani amma ruwa ya ringa bulbulwa daga yatsun dan adam an saba gani wannan ruwan da ba zai ishe mutum alwala daya alwala ba yace sai da ruwan ya ishe mu moduka aka ce ku nawa yace mu 82 hadisin bara bin azim lokacin da suka je hudaybiya
yace mun nemi ruwa mun rasa muka samu ta tsohon rijiya muka zo da guga babu ruwa a rijiyar annabi yace mu shiga ko zamu iya kalato wani abu bara yace ina cikin wanda muka shiga cikin rijiyar muka dan kalato ruwa a cikin gugar annabi da ya jawo gugar ta fito manzon Allah ya addu'a a cikin ruwan a wata ruwa ya kurkure bakin sa ya mayar a cikin ruwan sannan sai juye ruwan a cikin rijiyar yace da ruwa ya fara kurkulowa a cikin rijiyar yace rige rige muke wajen fita daga rijiyar yace bayan mun fito da mu muka sha muka yi alwala muka yi wanka muka yi wanki dabbobin mu suka sha aka ce ku nawa yace mun kai mu 1500 rijiyar da zata zanna babu ruwa a cikin ta harisin abdullahi dan umar Allah ya kara masa yadda manzon Allah ya ga wani balarabin kawai yace masa hal adulluka ila khairin in nuna maka alheri yace menene alheri yace ka shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah kuma ni annabin Allah ne balarabin yace kana da shaida annabi yace ina da shi me ya shaidar ka manzon Allah yace wacce bishiyar balarabin yace ban gane ba ce eh wannan bishiyar ita ce shaida ta to ya za ta yi ta bada shaida yace ka ce ka amince ta zama shaida yace na amince da kai dauka su dabaro annabi masa annabi yace to je ka kira ta je ka kira ta da kan sai je ya kalli bishiya da sai zai fara mata yau mama ka ci ba ke magana da bishiya saboda dai cika umarni yace ke bishiya ga wani can yace shi annabin Allah ne yana kiranki yana faɗin wannan magana sai ga bishiyar ta yi girgiza ta zaro sai wayoyinta daga cikin ƙasa bishiyar ta wayo ton wa aqbalati shajaratu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam takiddul arda kaddan bishiyar ta wayo ton ta tinkari manzon Allah sauyoyinta suna keta ƙasa ketawa kaman ana huda haka sauyoyinta ke tsaga ƙasa har bishiyar ta zo gaban manzon Allah ta tsaya sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya kalli bishiya yace yake bishiya ni wane ne yace yake bishiya wane ne abin bautawa da gaskiya tace Allah to ni kuma wane ne tace kai annabin Allah ne yace maimaita sai da ta maimaita sau uku ya kalli balarabe yace ka gamsu yace na gamsu ya rasulullahi yace to bishiya koma inda kika fito ta sake juyawa left right left annabi muke to amma yanzu ga su suna ce masa lawul lazi ta baita ha me yasa ba za ka kirkiro ba Allah ya ce haza basairu min rabbikum qul ka fada musu innama attabi'u abun sani kawai ni ina bin ma yuha ilayya min rabbi ban yi kirkirowa ni ina bin abinda kawai aka mun wahayi daga wajen ubangiji na shi yasa addinin musulunci kacokan ya dogara ga bi ittabi' wala tabtadi shi musulunci kana so kai gwaninta ka bi abin da ka samu kar ka ce kai kana da kwakwalwa bari ka kirkiro shi kuma ilimin zamani da na sana'a shi kuma kirkira yake bukata kar ka dankwafe abin da aka je da shekarun jiya ka ce nan za a tsaya yadda masu kifi suka mana a Najeriya tun ina dan karami kifi sai dai a shanya ya bushe a masa banda ko a dan babbaka shi kadan a sa a kwali tun ina dan karami haka ake yi har yau ai ya kamata a dan kirkiro wani abu yadda yake fresh din nan za a yi aje mana shi sati ɗaya sati biyu wata ɗaya babu abin da ya same shi mu tsummula shi a miya kamar yadda muke to ilimi na zamani kirkira ake so kai yanzu injiniya ya gina mana masallaci haka in za mu gina wani to ba haka muke so kuma gina mana shi ba ya sake kirkiro wani abu kuma da za a wuce wannan a ƙara gaba in za a sake wani kuma inda ake shekaran jiya ba dan ake so a tsaya ba a sake kirkirowa a yi shi mai wani siffar fara-fara ko wani siffar zirnaƙo-zirnaƙo haka ba ku gani manyan gine-gine da ake a duniya kaga wani gini har da wani fika-fikai haka kaga gini ya tashi ya shiga sararin samaniya hawa 40 da kaza 40 da kaza 50 da kaza 60 da kaza a sama yanzu ci gaba ya kai wai ginin ma ba za a yi shi wai wai ginin sai dai a rinka shi yana tangari wai nan ne an yi tsawa ba zai ruguje ba ka je manyan biranen duniya je New York ka je Manhattan
ta haube ne ne kamar hawa 50 in iska na hurawa to zai rinka layi ne na wannan shi ne ci gaban ilimi da aka samu ci gaban me ci gaban ilimi da aka samu a halin yanzu mun je Netherland birnin Amsterdam ya fi dadi a gare in zaka yawo kai a jirgin ruwa sai muka zo muka samu su gidaje wannan gidan ya karkato kusa da wannan wannan ya karkaso kusa da wannan kamar suna shawara wasu dogayen benaye ne injin ya shiru haka kai kai ko haka kai wa sai muka ce to wayannan kuma wasu irin gidaje ne wannan sai aka ce wayannan suna dancing homes wai gidaje ne aka wai gidaje ne masu rawa suna dan yin dancing na ce to Allah ya ba ku ku kwana cikin lafiya amma dai ba da ni ba قل انما اتبعوا ما يوحى الي من ربي الله يقول هذا بصائر من ربكم وان حجوجي ني daga wajen ubangijinku wa hudan da shari'a sai aka ce me wa rahmatun da kuma rahama ga suwa liqaumin yu'minun ga wadanda suke imani allahumma ja'alna min almu'minin allah ka sanya mu daga cikin masu imani daga cikin baki da suka kawo mana ziyara a majalisi a yau akwai alhaji salisu sa'idu habibu mai siminti wannan yana cikin dattawa da aka yi gwagwarmayar da'awa ta sunna mai siminti yana kusa da Allah ya dan mike tsaye kana ku ce allahu akbar sai kana hira da malam yakubu musa ya baka labarin irin gwagwarmayar da wayannan bayan allah suka yi a baya lokacin sunna tsada ne da ita ba kamar yanzu ne take da arha kai ka gyara gemun ka dage wando ba wanda zai ci kwalaka a gurku wani bawan Allah ya rubuto fatawa aka rama kallon menene hukuncin shafa turare a azumi a shafa lafiya sai daga baya yana tambaya aka rama kallon menene hukuncin mutum yayi brush alhali yana azumi ayi brush lafiya subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi